أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخواننا المسلمين. إن شاء الله masu kallonmu da sauraronmu, insha Allah a yau ma muna tare da ku inda za mu tunasar da junanmu bisa ga lamarin sallah. Idan aka ce sallah ya kumshi tun daga tsarki har zuwa arwala har zuwa sallah kanta. Insha Allah yau za mu yi muku bayani a aikace ne, a aikace yadda ake yin sallah, yadda ake tafiyar da sallah a aikace, domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake sallah, sahabbai sun riga sun bayyana a cikin hadisai na manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su da suka zamna tare da shi sun ga da yake yin sallah, yadda yake arwala, yadda yake tsarki, suka bayyana muna a cikin hadisai dalla-dalla. Haka wato al'ulama maluma su ma sun yi ira nasu kokari a cikin littattafai daban-daban yadda suka fassara ayoyin alkur'ani, hadisan manzara masu sunan a cikin fiqh dalla-dalla yadda za ka yi sallah da kyau, Allah subhanahu ta'ala ya karba ma, saboda ana so a yi sallah a natsuwa, a cikin natsuwa ba a cikin gaugawa ba. To saboda haka na farko abin da za mu fara da shi kan mu je sallah kanta, wato shine ka samu ruwa mai kyau, saboda ba ibada sai da ruwa mai kyau. Ruwa mai kyau shine wanda ba abun da ya fada a cikinsa, ko da abu halal ne, cewa dawo ne, tuwo ne, ga sunan waɗanda ana cin su, ana sha su, zuma da sauransu, matukar sun ɓata ruwan ba za a yi arwala da shi ba, amma za a iya a yi damu da shi, a yi girki da sauransu, amma ibada ba za a yi da shi. Kenan ruwa wanda ba abun da ya fada a cikinsa, inda ka ɗauko shi a rijiya, ko ka ɗauko shi a famfo, ko ka ɗauko shi a forage, wato haka za ka zo da shi ka yi ibada da shi, in wankan janaba ne, in arwala ne. Farko in ka samu ruwan nan za ka je ka yi ɗahara, kuma idan aka je tsarkin, wato za ka shiga makewayi da addu'a kafin ka shiga, in ka fito ma ka yi addu'a. Haka masallacin ma za ka shiga shi ma da addu'a. Shi musulmi ala kulli hal ko da yaushe yana cikin addu'a. Idan za ka shiga makewayi za ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is. Ita ce addu'a ta shiga makewayi, da sunan Allah. Ya kai Allah, ina neman tsari daga gare ka daga dauda da daudadi, ma'ana dauda karama da babba, ko kuma ina neman tsari daga gare ka daga aljannu maza da aljannu mata, saboda cikin wato wajen da yake jibji ne, wurin da baya da kyau, wajen dauda nan ne aljannun suke, shaidannun suke shiga. To saboda haka in kai wannan addu'a ka je kuma cikin makewayin, musamman ma irin makewayin namu na yanzu, musamman cewa na siminti ne, karo, sai ka yi a hankali, ka duka, ka yi fitsarinka a hankali, kuma ka tatse, kar a yi gaugawa, saboda idan ka yi gaugawa kana kare wannan fitsarin, kana tasowa zai komo cikin wandonka in baka tatse ba. Shi yasa ake so ka tatse da kyau, ka wanke, ka fito. To da yake wurin salɗi ne, ma'ana karo ne ko siminti ne, inda kai tsarin ya taba ka, to kai gaugawa ka sa ruwa ka wanke wurin, saboda al'umma ta manzara masu sumi ta samu wannan sauki, cewa za ta sa ruwa ta wanke inda najasa ya taɓe ta. Sauran al'ummomin da suka wuce sai sun karkare wurin, wani karkaran ma har jini ya fito. In a tufafi ne sai sun yanke wurin, in najasa ta taba su, musamman najasa ta hitsari fa ba karamin najasa ba ce. Mu a hankali, ana ma mutum azaba saboda wannan najasan idan ta taba mutum. In ji manzo rahama sun kana bari fitsari yana bata kai, yana bata ka samu azaba ta kabari, tun daga kabari. Saboda haka in ka je ka shiga, ka yi addu'a, ka yi a hankali kwance,
ka yi hitsarin ka wanke, to sai ka fito. In ka fito kuma ka yi addu'a kamar yadda muka faɗi addu'an nan da zaka idan zaka shiga cikin makewayi, cewa bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In ka fito kuma sai ka ce gufranak, gufranak, haka zaka faɗa, ko ka ce gufranaka alhamdulillahi allazi azhaba anni azan wa afani. Ma'ana muna neman ka gafara ubangiji, muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya tafiyar da gare ni dauda kuma ya bani lafiya. Ka je ka zub da dauda kuma ka zo ka samu lafiya. To bayan haka sai a zo a fara arwalla. To yi ta arwalla sai a duba da kyau, idan ka samu buta ko kuma ƙwarya ko gwangwani wanda yake mai buɗaɗɗen baki, in ƙwarya ce ko gwangwani mai buɗaɗɗen baki cewa da konko, to za ka aje shi a damanka ne, saboda za ka samu sauƙi wajen ɗobo ruwa da hannun dama kana wankewa, ɗobo ruwa da hannun dama kana wanke. Idan ko buta ce misali kamar haka tana da marhi wannan, to kana iya aje ta a hagunka haka, saboda me ka samu sauƙi na ɗobo ruwa. To idan za ka yi arwallan za ka yi niyyar yin arwalla. Niyya a cikin zuciya ake yin ta, ka yi niyyar yin arwalla. An samu wasu bayanan kana iya yin niyya ta farilla arwalla in za ka wanke fuska, za ka yi niyyar za ka yi farilla ta arwalla. In za ka wanke hannu za ka yi niyyar za ka yi sunnoni na arwalla. To ala kulli halin za ka yi niyyar arwalla a cikin ranka. In ka yi niyyar arwalla da wannan ruwa mai kyau, to za ka zubo ne. In ka zubo hakan ruwan, to shikenan sai ka wanke tafin hannunka gaba ɗaya haka, ka sake zubowa ka wanke tafin hannunka har sau 3. Saboda ana arwalla wanki guda, saboda wankin nan na farko farilla ne, na biyu da za ka yi da na 3 duka mustahabbai ne. Idan ka wanki na farko ya wanku, in ka ci gaba da wanki guda arwallanka ta yi da kyau. Idan kuma ka yi 3 to yana da kyau, domin annabi Muhammad sallallahu ya yi wanki 1 ya yi 2 ya yi 3 kamar da ya zo a hadisansa. Kenan in ka wanke hannunka gaba ɗaya haka guda 2, sai ka wanke ka sake sawa ruwa ka wanke gaba ɗaya har sau 3. To akwai masu ganin cewa kana iya wanke guda, domin annabi sallallahu ya ce a fara da dama. Duk abin da za ka yi ka fara shi da dama sannan hagu. Ka wanke hannunka na dama sau 3, ka zo ka wanke wannan sau 3. Amma mafi sauki da shi ne ka wanke gaba ɗaya, saboda an samu hadisi wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla, sahabin ya gansa, wato kuma ya ce ya fara da me kaffai, tafin hannunsa sau 3 ya wanke, tafin hannunsa sau 3. Bai ce ya wanke guda, tafin hannunsa sau 3. Kenan ba laifi don ka wanke gaba ɗaya haka, shine mafi sauki ka wanke har sau 3. To wajen wankewan ana so ka sanya 'yan yatsunka nan ga cikin waɗannan kafofin, saboda ruwa ya shiga ko'ina. Bayan ka ƙare wanke hannunka, za ka sa wato ruwan sai ka sa a bakinka ka mummotsa su. To a nan wajen sawar a baki a mummotsa ba a sawa yatsa, yatsa ko wata itaciya domin ka yi aswaki, wannan kafin a fara arwalla ake yin wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yin aswaki, yana goge bakinsa kafin ya fara arwalla. Kenan kafin ka fara arwalla za ka samu itaciya ɗanya ce ko busasshiya ce, ka goge bakinka ka sa ruwa ka mummurza ka wanke da kyau. In ba itaciyar ka sa ɗan yatsanka manoninka na dama ka goge bakinka da kyau, domin goge bakin nan yana daga cikin sunna ta manzanni, in ji manzara masu sun, yana daga cikin sunna ta manzanni, kuma sunna ce ta annabi Muhammad sun, domin hatta barci ya tashi daga barci sai ya goge bakinsa, hatta in zai yi arwalla, kowace arwalla sai ya goge bakinsa. Saboda haka ya ce aksartu minkum siwak, ni ne mafi yawan aswaki akan kuma haka nan ne, ko da yaushe yana tare da makwarkwarin shi. To ana kwarkware baki ne a goge kafin a fara arwalla, amma idan ka shiga arwalla kawai za ka zubo ruwanka ne, shikenan ka ja su a baki, ka mummurza su a baki, ka furzar har sau 3. Kana iya kuma in ka sanya ruwan nan ka sa su a baki, ka ja su ka mummurza su, wato ka furzar sauran ruwan ka sa a hanci ka ja kuma ka hace.
har so uku, kuma kana iya ka kwarkware bakinka so uku. Idan kuma za ka wato shakarwa a hanci kuma ka sake samu sabon ruwa, duka ya tabbata babu laifi. ka sa sabon ruwa ka sha a hanci ka haci, ko kuma da sauran ruwan wannan na kwarkware baki wato ka sha a hanci ka haci. Kana iya haka har so uku. Bayan wannan ka kare wanke hannu, tafunan hannunka, ka wato kwarkware bakinka, sannan ka sa a hanci ka hace, sai me sai huska. To za ka zuba ruwa misali kamar hakan, ka zubo sai ka sanya a wannan hannu, sai ka wanke huskar ka haka tun daga ita huska, tun daga wato matsirar gashin kai har zuwa ƙarshen gemun naka shine tsawonta. Faɗinta kuma tun daga wannan wato kunya zuwa ga wannan kunne. To ba su a ɗanyi haka kawai ka tafi, a'a gaba ɗaya ake so ka wanke. Kinan huska gaba ɗaya za ka wanke. Idan kana da gemu kuma, in sauka ne ana ganin jiki a cikinsa, sai ka tsantsefe shi. Da ka tsantsefe ɗan yatsunka da farko ko to haka za ka sa ruwa ka tsantsefe shi da ruwan nan na wanke huska. In kuma mai kabri ne, kana goga ne gare shi haka ka wuce har so uku. To wannan shine ake wanke huska kenan, ka wanke har so uku gaba ɗayan faɗin huska. Kar ka wanke gaba ɗaya kawai, a'a tun matsirar gashin kanka har zuwa kunnenka wannan har zuwa wannan ka wanke gaba ɗaya. Kana zuba ruwa kana wankewa. Bayan wannan sai ka zuba ruwanka a hannunka na dama, za ka wanke hannunka, wannan hannunka tun daga ɗan yatsunka za ka zuba, sai ka kewayo da hannunka sai kuma ƙarshe, sannan ka sake zubawa ka kewayo har ƙarshe. Kenan in ka wanke hannunka na dama ka yi mishi haka, sai na hagu shi ma ka yi mishi yadda ka yi na daman, haka na hagu za ka wanke tun daga ɗan yatsunka ka zuba ruwa, kana wanka, kana ƙara zuba ruwa ka kewayo wanka tare da murafukai. Abin da ke cima murafukai shine wanga, tare da shi ka sa tare da shi, saboda farilla ne. Kana wanke hannunka har zuwa nan. In ka zo bakin murafukai, to abin da ka fi so ka sa tare da su, ka gama da su ka wanke. Wannan ma shi ma ka yi mishi haka. Bayan ka kare na dama sai ka yi ma na hagu shi ma. Bayan wannan sai me, sai kuma farilla ta kai. Ka zuba ruwa a cikin wato hannayenka, ma'ana hannunka na dama shi ke fara haka, sai hannunka na dama ya ba wanga, sai ka shafa kai. Kuma shafan kai abin da ake so shine wannan damshin ruwan da ka zuba ga hannunka, to su za ka samu kanka haka tun daga matsirar gashin kai ka ja har zuwa ƙarshen ƙeyanka, sannan ka maido. Saboda wannan ruwan da za ka ja haka farilla ne, kamar yadda Allah ya ce famsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. To maidowa shi sunna ne, yana daga cikin sunoni na arwala. Kenan sai ka gaba ɗaya hannayenka za ka ja su gaba, sai ka maido. To bayan ka maidon nan, sauran ruwan nan naga hannunka ka samu ka shafi kunnuwa da su na kanka kenan. Sai ka sa shafan kunnuwa, za ka sa ɗan yatsunka ne a cikin kunnuwa manuni, sannan babban ɗan yatsa wannan kamar yadda kuke gani, sai kuma bayan kunnuwa sai ka zo da su ka shafa kuma ka maido. Kenan ka shafa da waɗannan cikin kunnuwa, sannan kuma babban ɗan yatsan shi kuma ka shafa baya. To haka ake shafin kai. To na ce muku yayin da ka shafi kanka ka maido, sauran wannan ruwan kana iya shafin kunnuwa da su, kuma kana iya ka sanya wasu sabi ruwa, da ya tabbata a cikin hadisi. Sabin ruwa kana iya ka sa wasu sabin ruwa ka shafi kunnuwanka. Kenan wancan ka shafa kai da su na farko, ka sake sa wasu kuma ka shafi kunnuwa, kuma ka samu kana iya waɗanda ka shafi kanka da su haka ruwan ka maido, wannan ruwan damshin ruwan kuma ka shafi kunnuwanka da su. To wannan shine ake so kowane musulmi ya gane yadda ake wato yin arwalla, domin sai da ita sallah take karɓaɓɓa. To bayan haka sai me, sai ƙafa. Yanzu ƙafanka ta dama, kafarka ta dama za ka zubo ruwa, kana mai zubo ruwa haka, kana mai wankewa ƙafanka ta dama, kana mai wankewa.
to kuma wajen wanke kafan nan taka ana so ka sa cikin nan ya shiga ruwa, ya shiga cikin tsakanin yan yatsunka na kafa, ruwa ya shiga, ka samu ka tsatsefe su, ana son haka tsatsefe su. Idan ma baka tsatsefe su kana zuba ruwa kana wankawa ka wuyi haka to yayi, amma an fi so ka tsatsefe su da ruwa ya shiga, kuma ana so nan kinka ruwa shi ma ya shiga, duk ko ina ya samu ruwa. Kenan kana iya zubo ruwa haka ka wanka, ko ka zubo ruwa haka ka sa hannunka ka wanka, ko ina ya samu. To haka ake wanke. In ka wanka haka kuma ka sake wanka har sau 3. Wannan ƙafarka kuma ita ma kai mata haka. To yanzu arwallan dan da arwalla yanda kuka ga na gwada muku, to haka ake tafiyar da arwalla kamar yanda ya zo a cikin hadisai na manzo rahama sun da littattafai na fiqh. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa yayin da kai arwalla, kai isar da arwalla, ma'ana ka kyautata fasbigul wudu, ka kyautata arwallarka da kyau, ka yi ta kamar yadda ko ga, wato na nuna muku yadda ake arwallan. To sai ka ce me, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan ka kare arwalla kai wannan kalmomi, kalmatu shahada, cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wanda yayi wannan futihat lahu abwabul jannati samaniya yadkhulu min ayyiha sha'a bighairi hisab, yadkhuluha min ayyiha sha'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace yayin da ka kare arwalla kai wannan kalmomi na shahada, to an bude maka kofofi na aljanna guda 8, kana shiga min ayyiha sha'a daga kowace kofa kake so. Da barani ya kara a wani hadisin kana yace Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, kana cewa ya kai Allah ka sanya ni daga masu tuba kuma ka sanya ni daga waɗanda suke masu tsarkaka. To shine kenan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ka ce Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. To bayan kai haka ka cika arwala kuma za ka samu lada mai yawa. Kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisin sa, wato duk wanda ya arwalla kyautata ta yi ta kamar yadda muka nuna muku nan, to wato zai fita daga zunubansa gaba daya, zai fita daga zunubansa. Saboda idan ya wanke fuska, duk zunubin da ya duba da wannan idanuwan nasa da wannan fuskar tasa, wato ya wanke su da sauran ruwa wanda ya digo ko digon karshe na ruwansa da ya arwalla. Haka idan ya zo ya wanke hannayensa, duk abin da ya kama na zunubi da hannunsa shi ma za a wanke masa. Sannan kuma idan ya wanke ƙafafuwa, duk tafiyar da ya wajen sabo da wannan ƙafafuwan nasa, za a wato shafe masa wannan, har dai ya fita naqiyan, yana tsarkakake daga zunubi. In ji manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Kenan arwalla tana da muhimmanci, a iya ta da kyau, a koye ta da kyau, saboda saboda a samu lada mai yawa, kuma ka a yi gaugawa da ake cewa akwai walfaur, ma'ana gaggauta a wajen arwalla shine kakka shiga arwalla kuma kana tsaya ka wanke nan, ka tsaya sai ya bushe sannan ka wanke nan kana surutu. a shi yasa aka ce alfaur, ana son a gaggauta wa huwal muwalat, shine jibinta, da ka wanke wanga ka wanke wanga, da ka wanke wanga ka wanke, haka kare. Haka ake son a tafiyar da arwalla. To kafin mu shiga wajen sallah, akwai kuma arwalla wadda take ta ƙasa. Mecece arwalla ta ƙasa? Ita ce wato taimama. Taimama ana yin ta ne yayin da aka rasa ruwa, ba akwai ruwa ba kuma lafiyan ka kalau, ka zo ka buga ƙasa ka ce ka yi sallah. Za ka yi sallah ka kasance baka da sallah. Saboda ita ana yin ta ne yayin da aka rasa ruwa, ko da shekara 10 ne, in ji manzara musulmi. In aka rasa ruwa ta yi za a yi ta yi, kuma an sanya muna menene ƙasa ta zama tsarkakewa gare mu, in ji manzara musulmi. To saboda haka ita taimama ana yin ta ne lokacin da aka rasa ruwa, musamman ma masu bulaguro
in ta yi ba ruwa ga lokacin sallah yayi. Duk da haka lokacin sallah yayi, idan lokacin sallah ana tsammanin za a samu ruwa zuwa gaba, masu tafiya masu bulaguro kafin lokacin sallah ya hita, to ana iya dan jinkirtawa a samu ruwan ai arwalla. Amma idan ba yi tsammanin za a samu ruwa ba a gaba, da lokaci yayi kawai me za a yi taimama kawai ai sallah. Ana yin ta ne idan aka rasa ruwa ko kuma rashin lafiya wanda baka iya taɓa ruwa. Mutum ya samu wani rauni misali ya billah, raunin nan a jikinsa wato ko ina ya tsatsage misali, ba iya sawa ruwa. In yace ko da yaushe zai yi arwalla, wurin zai jinkirta warkewa, to wannan sai ya cira ta zuwa ga yin taimama. Ko kuma ana cikin bulaguron ga ruwa a kusa amma kun ba ya ɗobowa, saboda me wurin da da ruwan nan akwai zakuna a nan, kuraye da sauransu, kaga wannan sai ku cira ta zuwa ga yin taimama. Ga sunan dai abubuwa da yawa da suke sa a yi taimama. Amma in ba hakan ba, lafiyan ka kalau kuma kana a cikin gari ga ruwa kuma a cikin gari, ba za ka buga ƙasa ba ka ce kai taimama kai sallah. To ita yadda ake yin ta, wato ana yin niyya ne, za ka yi niyya kamar yadda arwala za ka yi niyya. Duk ibada da za ka yi niyya. Innamal a'malu bin niyya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuka sai da niyya, sai da niyoyi. To za ka yi niyyar taimama, nawaitu taimama, wato taimama istibahati salat, ma'ana ka yi niyya a cikin zuciya, saboda niyya a cikin zuciya ne ake yin ta. Za ka yi nufin yin abun a cikin zuciyarka, shine ka yi niyyar yin taimama halitta sallah, saboda da an kare ta ita sallah ake fara. To saboda haka ka samu wuri mai kyau a ƙasa, ana yi bisa ƙasa, ana yi bisa duwatsu, ana yi ga birgi wanda ba na sima ba, saboda girgi na sima an riga an dafa shi. Duk abin da aka dafa ya zama siminti ba a taimama a kansa. Ko kuma in ma katangar ta birgi na ƙasa ce na laka ne, in an sanya mata fentir, ba za a yi taimama a kanta ba. Sai birgi haka ko ƙasa haka ko duwar watsu, to ana taimama aka. In ka zo za ka ɗan samu wurin ka gyara na kirki wajen ƙasa, sai ka buga hannayenka guda biyu haka, ka buga su a ƙasa haka, hannayenka guda biyu ka buga su wato a ƙasa, bayan ka niyyar taimama halitta sallah. Sai ka ɗago da su, sai ka karkaɗe, ka ɗan karkaɗe wannan hannayen naka, don saboda ka wani ciyawa ya soke maka idanuwa da sauransu. Idan ka karkaɗe kaɗan, sai ka shafa yadda kake shafa na naro. Sai in ka shafa, to sai kuma ka shafe hannunka. Ka shafe fuskanka ko, to sai ka shafe tafin hannunka. Shikenan taimama ta ƙare. Kamar yadda masu littattafai suke kawo bugu na biyu, kana iya buga na biyu kuma ka shafi ka shafi bayan zira'inka har zuwa nan, ka komo da shi, ka shafi tun daga nan har zuwa nan ka komo. Shikenan taimama ta ƙare. In kuma kai bugun nan na farko, kai shafan nan guda biyu, fuska da hannaye, shikenan ya isa. Da ka buga nan ka shafa, sannan ka shafi hannayenka bakin, shikenan taimama taka ta yi. Sai ka fara sallah. Dama ana yin ta ne da lokaci yayi, ba ruwa sai a fara sallah. To wannan shine tsarki na taimama, musamman masu bulaguro inda an tafi cikin daji ba ruwan arwala, lokacin sallah yayi, sai a buga ƙasa a yi taimama. To bayan wannan taimaman sai wato bayanin namu na wajen arwala ya ida, sai mu shiga kuma sallah. Yanzu za mu yi bayani bisa ga ita sallah kanta, yadda ake tafiyar da ita. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, yi sallah kamar yadda kuka gani ina yin sallah. Yanzu za mu shiga, wato mun kare arwala, sai sallah. Yanzu ka kare arwala, ka taho wajen yin sallah. To madalla, za ka zo a masallaci ko a inda kake sallah. In ka zo za ka yi niyya ta sallah. Ita wannan niyya ta sallah kana yin ta ne
kana tsara ta ne tare da takbiratul ihram, ma'ana kabbara ta harama. kenan yanzu ka zo ga tafiyanka ko ka zo a masallaci za ka yi sallah, saboda in za a shiga masallaci shi ma ana buƙatar a yi addu'a yadda muka yi bayani a can. in za ka shiga bayi ga addu'an da za ka yi, za ka shiga masallaci ita ma ana buƙatar ka yi addu'a ta shiga masallaci, shine bismillah wa salamu ala rasulillah allahumma ghafir li dhunubi wa ftah li abwaba rahmatika. kenan za a shiga masallaci, wato kowane masallaci za ka shiga wannan addu'a ce za ka yi, bismillah wa salamu ala rasulillah allahumma ghafir li dhunubi wa ftah li abwab rahmatika. idan kuma za ka fito daga masallaci shi ma za ka yi addu'a, za ka ce bismillah wa salamu ala rasulillah allahumma ghafir li dhunubi wa ftah li abwab fadlika. duka addu'an guda ce, ƙarshe ne na shiga za a ce abwab rahmatika, na fita kuma abwab fadlika, da sauran kuma addu'o'i wanda hadisi sun kawo na shiga masallaci. to an shigo masallacin za a yi sallah. yanzu in ka zo za ka yi niyya ta sallah, sai ka yi takbiratul ihram, ma'ana takbiratul ihram ita ce Allahu akbar. ka yi niyya a zuciyarka za ka yi sallah, sallan asuba ce, azhar ce, la'asar ce, magriba ce, isha'i ce. to duk in ka zo kowanne wato niyyar shi daban. in azhar ce za ka yi niyyar sallan azhar a cikin ranka, a cikin ranka za ka yi niyyar sallar azhar, za ka ce Allahu akbar. to wannan dago hannuwa, wato ana so ka dago hannuwanka, mustahabi ne dago hannuwa, a wani kaulin kuma sunna ne, wato za ka dago su daidai wato kunnuwanka, Allahu akbar, kuma a tsaye haka kana mai kallon gabas, Allahu akbar. ko kuma ka dago su daidai kafadunka, duka ya tabbata cikin hadisi manzo rahama sun dagowa daidai kafadu da kuma dagowa daidai wato kunnuwanka, sai ka ce Allahu akbar. shikenan in ka ce Allahu akbar din nan kana iya ka saki hannayenka, kana iya kuma hannunka na dama ka aza shi bisa tafin hannunka na hagu akan kirjinka, kamar hadisin Wa'il ya ce ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yin haka. sannan kuma ya tabbata a cikin hadisi wato cewa sahih Bukhari, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da musii'u salat, wanda ke muna sallah, wanda ya shigo cikin masallaci ya suke annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya je yayi sallah, ya zo ya sallama ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi wa alaikum salam, ya ce irje fasalli fa innaka lam tusalli, je kai sallah, ai kai ba kai sallah ba. ya zo ya bubbuga sallan shi ba natsuwa, ba ruku'i mai kyau, ba sajada mai kyau. ya sake dawo ya yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karba mishi ya ce ka je kai sallah, ba kai sallah ba, sai so uku. sai ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallazi ba'asaka bil haqqi ma ahsana ghayruhu ma uhsina ghayruhu, na rantse da wanda ya aiko ka dan gaskiya, ban iya wata sallah in ba wagga ba. fa allimni, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ake sallah. annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, yayin da ka zo za ka yi sallah, wato za ka yi kabbara, ka karanta abin da ya sauka ka gare ka na alkur'ani, ka yi rukuyi haka na su kana mai rukuyi, ka yi dago kuma haka na su kana ka tashi tsaye, ka daidaitu, sannan ka ce sujada ka na su kana mai sujada, ka dago ka zamna ka na su kana mai zama, ka je ka yi sujada kuma ka na su kana mai sujada. to shine har ya kare gaya masa sallah, bai ce mishi ba ka ɗauko hannunka cikin sahih Bukhari, fa ka ɗauko hannunka ka aza bisa na dama, ka aza bisa hagu. kenan ya koya masa sallah ba tare da ya ce aza hannunsa ba. kai hadisi ne wanda ya ce ingantacce, dan ka saki hannunku babu wani laifi. sai hadisin Mu'az, shi ma ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato yayi kabbara, bayan yayi kuma ya saki hannayensa, ko da yake hadisi ne da amma ala kulli hal da dama sun tabbatar cewa ana iya saki hannaye, musamman wannan hadisi na cikin sahih Bukhari. annabi ya koyar da sallah ba tare da ya ce mutumin ya aza hannayensa ba na dama akan na hagu, kuma bai hana ka aza, saboda an samu kuma hadisi musamman na Wa'il
wanda ya ce ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aza hannun shi na dama akan na hagu akan kirjinsa bisa tafin hannunsa na hagu, da sauran kuma hadisai. Saboda haka shi addinin musulunci abu ne mai sauki, ka saki hannunka ko ka rungume duka ɗaya ne, duk wanda kai yayi. Saboda haka ba wani matsala bane anan. In ka ce Allahu akbar sai ka saki hannayenka ko kuma ka rungume hannayenka yayi, sai ka yi sai ka fara karatu. To anan fara karatun naka kana iya da kayan takbiratul ihram kai ka fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim zuwa karshe, kuma ka aza sura aka. Kuma kana iya kai addu'a ta iftitah salat, ma'ana ta budin sallah. Akwai addu'o'in da sai kawo, kana iya kai su. Kuma an samu hadisi ingantacce wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko da ya takbiratul ihram kawai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin, ba tare da ya bismillahir rahmanir rahim, ba tare da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi yasa daga sauran littattafai da suka kawo cewa ba sai ka tsaya kai bismillah ba sai ka tsaya ka a'udhu billahi, kawai da ka ce Allahu akbar kawai za ka fara karatu ne alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe. Amma idan ka tsaya kai addu'o'i na budin wato sallah bayan takbiratul ihram, saboda sauran hadisai sun kawo wannan, babu laifi. Ina fata yana ganewa. In kuma ka zo kai kawai takbiratul ihram ka fara karatun ka kawai alhamdulillahi rabbil alamin kai surar ka yayi. To haka yake tafiyan da sallah. To bayan ka kare wato Fatiha alhamdu, kuma kai sura ka dora aka, sai sai kai ruku'i kuma yanda ake yin shi shine zaka kama buwanka kamar haka misali guwanka kamar haka, ina fatan ana ganin hannaye maɗin haka. Za ka buɗe 'yan yatsunka ne haka akan guwanka, kuma kakka duka kwarai can, kuma kakka ɗago kanka sama, a'a daidai wa da Allahu akbar. Ina fatan ana fahimta. 'Yan yatsun gasu ɗan yatsun a buɗe bisa guwanka, Allahu akbar. Karka daga can kanka kwarai, kuma karka sunkuye shi a daidai wa da Allahu akbar. Sai ka yi karatu a wannan karatun da za ka yi a ciki, addu'an da za ka yi a ciki, tasbihin da za ka yi a ciki shine subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim haso uku, ko kuma subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi haso uku ko fiye da uku. To ana so imam dai ya tsaya ko so uku ko so biyar, saboda mutanen da ke a bayansa. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. To bayan kai hakan, to zaka dago. In ka dago zaka ce sami Allahu liman hamida. Wajen dagowa kafa da ka saki buwai, sami Allahu liman hamida. In kai dai kake sallah sai ka kara ce rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Kenan ka dago daga ruku'i zaka ce sami Allahu liman hamida kakin ka tashi tsaye. In ka tashi tsaye daidai sai ka ce rabbana wa lakal hamdu, biyu zaka sami Allahu liman hamdu, rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Haka manzo rahama sallallahu alaihi wasallam yake. Kenan bayan ka daga ka tashi tsaye, to abinda muke kira nan, kar a dago daga rukuyi yanda wasu suke gwagwaran sallah, kamar yadda muka yi bayani na Maimuna na sallan nan da annabi ce je ya saki sallah har so uku. Da ka dago haka, da mutum ya dago haka bai ma tashi tsaye ba sai ya ce zuwa rukuyi. Gaugawa me kake yi? Kai da ibada ce, kuma Allah subhanahu wataala zai baka lada, kuma babbar ibada wanda in babu sallah farkon abun da za a bincika tsarin tashin kiyama wato ita ce sallah. In ta ɓaci to komai ya ɓaci gare ka, in ta gyaru komai ya gyaru gare ka. Saboda haka mu tsaya mu gyara sallah da kyau. Da ka ɗago daga ruku'in nan sai ka tashi tsaye, farilla ne tashin nan tsaye, sai ka tsaye kowace gaba ta koma, sannan ka tai zuwa sujada. To bayan ka ɗago daga ruku'in wannan ka ɗago,
kana iya in zaka tai sujada kuma ka ce Allahu akbar ka daga hannunka Allahu akbar. In zaka ruku'in nan ka daga, kuma in zaka taso kuma kana iya ka daga, kuma in baka daga ba babu wani laifi, ana so haka. To sai ka tashi tsaye daidai, kowace gaba ta koma, sannan ka tai zuwa sujada. Sai ka tai zuwa sujada. Sujadan nan za ka tai ne kamar haka, hannayenka za su fara zuwa, sannan guwanka. Na fata na fahimta. Hannayenka za su fara zuwa, sannan guwanka. Sai ka sa kanka, goshinka wannan sai ka sa shi tsakanin hannayenka, tsakanin hannayenka. Allahu akbar. Na fata na fahimta. Allahu akbar din nan da zaka ce, to kafin ka je zuwa sujadan nan zaka ce Allahu akbar ka tawo. Kuma wannan hannayenka su kasance suna dugun gabas. Kar ka yi haka ka ce Allahu akbar, kar ka yi haka Allahu akbar. A'a, ka shimfiɗa hannayenka haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Kun baka rabe su haka bisa goyi, zaka rabe su a wajen sajada, zaka game su, kuma tsakanin hannayenka zaka sa goshinka. Allahu akbar, ce Allahu akbar, tsakanin hannayen naka ka sa Allahu akbar. To kuma anan ma me zaka ce? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. To yanzu idan ka dago sai a duba da kyau yanda ake zama na sallah din. Yayin da ka dago yanzu ka yi sajada din nan haka, subhana rabbiyal a'la, kana iya ka gane kafafun ka haka, kana iya ka gane kafafun ka haka, kana iya ka buɗa su. To saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa ana sajada bisa abubuwa guda 7. Kai sajada, abin da ke cewa sajada, kai goshinka za ka yi bisa abubuwa guda 7. Ya ce goshi, sannan ya nuna hanci, ya ce goshi ya nuna hanci. Kenan yanzu da goshinka ɗaya, in an sa hancin 2, tafin hannunka su 2 4, ƙafafuwanka su 2 6. To sai ƙafafuwanka 2 sai aka gama su. To idan ka ɗauka cewa banda hanci, misali goshi ne, tunda shi ya nuna yace da goshi, sannan wa ashara ila anfi, sai ya nuni hanci, bai ce da hanci ba, sai ce goshi sai ya nuni da zuwa ga hanci. To nunin nan zuwa ga hanci malama suka ce ko yana nufin wato goshi da hanci tare suke, kenan abu daya. In kai sajada goshinka da hancinka suka yi ƙasa tare su, kenan yanzu aka samu goshi da hanci daya kenan. Hannayenka 2 ka yi sajada bisa gare su 3 kenan. Sai ne sai guwanka guda 2 5 kenan. Sai kafafuwanka guda 2 7 kenan. To saboda haka kana iya kamar da nuna muku, kana iya ka gane su haka, kana iya ka buɗa su kuma wajen sajada fa. To bayan haka idan ka ɗago daga sajada, wagga kafa ita za ka shimfiɗa ta. Ka duba da kyau, wannan kafa ita za ka shimfiɗa ta, sai ka zamna a kanta. Wannan kuma sai ka kafa ta, wannan yan yatsunta ga suna kallon gabas. Ina fata ana duba da kyau. Kenan ka ɗago daga sajada, wagga kafa ta ka zamna a kanta, wannan kuma ka kafa ta, sai ka sake yin sajada. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. In ka dago sai ka tashi tsaye,
sai raka'a ta biyu ne kamar yadda ne muku bayani, in raka'a ta biyu ne ai ana raka'a biyu ne a zamna ko, to raka'an nan ta biyu in ka yi ta to kamar yadda ne muku wannan zama shine za ka raka'a biyu za ka zamna kai a tahiyat, haka za ka zamna bisa wannan ba, kakka zamna haka bai da kyau, ba a yin haka. Da yawa za ka ga mutane suna haka, ba ka ɗora wata ƙawa akan wata ka zauna, in ba ka yin haka ka zauna haka, duk ba a yin haka. A kana aza wannan ƙawa ne haka sai ka wato zauna a kanta. A zama na farko kamar misalin sallar da take da zama biyu, azhar, la'asar, magariba, isha'i, zama na farkon haka za ka zama kamar yana ko gani ƙawa. To zama na biyu kuma za ka yi haka, ya kan mai da wannan ƙawa ta kai gaba, ka kawo wagga gudan ta kai gaba sai ka zama bisa ɗumunyarka, kenan bisa muntarka za ka zama. Zama na ƙarshe wanda daga gare shi sallama ne za ka, misali salloli masu zama biyu ne, to haka za ka in masu zama guda ne kamar yadda muku gada muku haka za ka zama ka sallame. In masu zama biyu ne, zama na ƙarshen na attahiyat sai kai wagga gaba, wannan ka kafa ta ka zama bisa wato ɗumunyarka. To wannan shine zama na sallah da manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a cikin hadisansa. Na fata na fahimta wannan zaman muka. To sai kuma wajen sajadan da muka ce ka sa goshinka tsakanin hannayenka ko, to kun ba a so a shimfiɗa zira'ai wanga kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana idan kana sallah ka yi wato irin zama na wato zakuna, irin zama na karnai yadda suke shimfiɗa hannayensu haka, ba a haka, ba a haka wajen zaman sallah. Ya za ga mutane suna aikata haka, ba a haka, sai dai ka cire wanga damtsen hannunka ya tai sama, wanga ma ya tai sama, kuma ka buɗa idan ba cikin suhu ne kake ba. In cikin suhu ne kake iya buɗa don saboda mai kakka dami wanda yake kusan ka. In kana sallah kai kadai kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi, yana yin sajada ya buɗa hannayensa har ana ganin farin hamatansa, kenan za ka buɗe hannayenka ne haka, kakka game hannayenka gaba ɗaya haka, kuma kar wato ka game su, kawai za ka buɗa su ne haka. In a cikin su wane kake kuma kaɗan buɗa kaɗan, saboda waɗanda suke a kusan ka kar ya kasance ka buɗe hannu sannan ka dame su in a cikin su ne. Amma in kai kaɗai ne to ka buɗe hannayenka sosai, kuma kar ka shimfiɗa su yadda karnuka suke shimfiɗa. Yanzu mai gara masu kai haka, kana ɗaga su ne haka. To haka ake wato yin wato ruku'i. To kamar yadda na bayanin yayin da zaka tafi zuwa sajada, kana fara kai wato hannayenka kamar yadda ya zo a cikin hadisi. An samu hadisi na Wa'il ya ce ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato yana zai sajada, ya fara kai guwansa kamar haka, ya fara kai guwansa sannan ya kai hannayensa. Shi yasa za ku ga wasu na fara kai guwai. Amma wancan hadisi wanda ya nuna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku yi gurfani irin gurfanin raƙumma, kenan ka ku fara kai guwanku in za ku yi sallah, ku fara kai hannayenku tukuna. Na fata na duba hannayen haka tukuna sannan ku kai guwanku. To wannan hadisi shine mafi ƙarfi, shi yasa duka za ka ga ana yi wancan, ana fara kai guwai ga masu ƙarfi kuma ana fara kai hannuwa. Amma a fara kai hannuwa shine a fara kai hannuwan wato shine wato mafi ƙarfi a cikin hadisan. Saboda haka duk wanda kai yayi, in goyi ka fara kai, in kuma hannuwan ka fara kai. Amma a zan kai hannuwan ya fi, saboda idan tsuha ya zo ya za kai. Saboda waɗanda suka ga yanda
ake bayani akan akai guwai ba a nuna ka fara kai hannun ba, ana samun tambayoyi da yawa daga gare su cewa su sun tsoha ba su iya su ce su kai guwansu. Mutum kana tsoho kai sai ka je kai guwa sai ka faɗi. To shi yasa a fara kai hannuwan shine yafi bisa ga a kai guwai, amma dukkan su dai akwai hadisai da suka nuna haka. Saboda haka kenan kana fara kai hannayenka haka, sannan sai ka kai guwanka. In za a tashi kuma za a tashi da mi guwan, sannan a cira da hannaye. To wannan shine ake so a kiyaye sosai yanda ake yin sallah, domin ita sallan nan ita ce mafi girma a ibada bayan kalmatu shahada. Saboda haka mu kiyaye sosai, mu yi ta kaman yanda manzo rahama sun yi koyar, domin mu samu rahama daga Allah subhanahu wataala. Kuma ita sallan nan tana hana alfasha da munkar, duka wani sabon Allah da muka sani, wani zinace shaye-shaye da sauransu, duka Allah ce tana hanawa. Kenan in aka yi ta da kyau kamar yadda manzo yake yi, to shi kenan an tsira an kubuta. In ba a yi ta da kyau ba fa, to ba za ta zama karɓa. In kai bubbuga sallah ka tafi ba ruku'i na kwarai, ba sujada ta kwarai, to shi kenan yadda ka yi ta wannan sallar ba ta kirki ba ko, ba za a ɗauke ta zuwa sama ba har Allah ya karɓe ta. Za a maida ta kamar yadda kasan wani tsumma mai dauda a buga ma ita daga nan, Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa yawancin hadisi da muka gaya muku, wannan mutumin da ya shigo annabi yana cikin wato masallaci, ya zo yi ruku'i, da an kai ruku'i a wato sajada goshi ƙasa, ba a ɗagowa kuma a koma. Akwai masu yin wannan, duka wannan baya da kyau, mu kiyaye sosai. Kamar haka, kamar yadda za ku gani yadda ya kamata mu kiyaye in ana sallah. Misali da kai sajada haka, Allahu akbar, subhana rabbiya kawai, subhana rabbiya, ka dago haka, ko hannayenka ba ka azanin ma, kawai sai ka koma. Ka ga ruku'inka bai cika ba, kuma ruku'in nan farilla ne fa, wato ka zamna ɗin nan shi ma farilla ne fa, ka samu natsuwa. Saboda haka a kiyaye, ba a sallah kawai da kayan haka Allahu akbar ka dago, Allahu akbar ka koma, ko kuma ka dago haka baka ma zamna ba kuma ka koma, saboda gaugawa mai kake dan uwa. In ka dago daga ruku'i to sai ka zamna, kuma ana so ka zamna. Akwai zikirin da za ka yi tsakanin sajadan nan guda biyu don ka samu natsuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance tsakanin sajadan nan guda biyu, in yayi sajada ya zamna, to yana aza hannayensa a wani hadisin daidai bisa buwansa ko bisa ka tattarin nan ka. To me za ka ce? Addu'a ake so kai anan kakin ka koma sajadar ta biyu. Za ka ce rabbi gfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Waɗannan kalmomi guda biyar ana so ka iya su. Kaga in ka tsaya ka yi su za ka samu natsuwa. Rabbi gfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. sai ka yi waɗannan sai ka koma sujada ta biyu. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. To wannan addu'an me kake faɗa? Cewa kake rabbi gifirli, ya ubangiji kai man gafara, warhamni kai min rahma, wahdini ka shiryar da ni, wa afini ka bani lahiya, warzuqni kuma ka arzuta ni. Alheri ne babba fa. To haka ya kasance kamar yadda zo a hadisi, annabi Muhammad sun ya kasance tsakanin sajada guda biyu ina wannan addu'a. In kai sajada ka kai goshin ka dago, sai ka aza hannayenka anan, sai ka yi rabbi gifirli warhamni wahdini wa afini warzuqni, kalmomin nan guda hudu, sai ka koma sajada ta biyu. Ka samu natsuwa. Haka ake son sallah, a cikin natsuwa, ba a son sallah da gaugawa. To sannan yayin da ka zo zama na biyu wanda za ka yi attahiyatu, to ana so ya kasance dan yatsanka kamar yadda kuke gani, dan yatsanka a wannan yatsunka naka ko za ka kulle waɗannan guda uku nan, wannan manoni
za ka yi nuni da shi, wannan babban ɗan yatsan sai ka aza shi na fata na gani. To haka ake yi. Wanda ɗan yatsan ka ukun nan ka kulle su ga su, wannan ɗan yatsa uku kamar yadda kuke gani, da ɗan yatsa ukun nan ka kulle su haka. Babban ɗan yatsa ga shi kana nuni, shi ma ka aza shi a nan. Wannan ɗan yatsan kana nuni da shi, kana nuni haka, dama hagu dama hagu. Ka samu kuma ka kulle su duka gaba ɗaya, ka jimke su, ka yi nuni da wanga shi kaɗai. Ka samu kuma ka fitar da babban ɗan yatsa haka, kana yin haka. Wannan nuni da kake yi ka tsaida shi haka, madalla, ka tsaida shi haka kana nuni wato kamar yadda masu fasara kana nuni Allah guda ɗaya ne. A wata fasara kana wato koran shaidan ne, guduma ce lishaitan ga shaidan. Kana attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. In kai attahiyatu kuma ana so kai salatu ala nabi cikin sallan kafin ka sallame. Shi salatin nan da addu'a ta gaba kana yin shi ne a wato zaman ka na ƙarshe wanda za ka yi sallama. Zama na farkon nan abin da ake so kai attahiyatu kuma yadda muka yi attahiyatu. Zama kuma na biyu in ka ƙare attahiyatu sai kai salati ala nabi, shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan salatin nan kuma ana so ka ƙara addu'an, shine Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Haka aka shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yi. Saboda haka in ka ƙare attahiyatu za ka yi salati ga annabi, sannan kuma ka yi waɗannan kalmomi guda hudu na neman tsari wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi, wato bayan kafin sallamewa ku a zaman ku na ƙarshe. Shine Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabi al-qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Me kake faɗa? Sai kake Allahumma inni a'udhu bika, ya kai Allah ina neman tsari daga gare ka daga azaba ta jahannama da azaba ta kabari da fitina ta rayayyu da matattu kuma da fitina ta masih dajjal. Bayan kai wannan sai ka sallame. Kuma sallama wannan zaka ce assalamu alaikum, dama gare ka, hagu ma ka ce assalamu alaikum. Ba so ka wayo gaba ɗaya, a kaɗan ne zaka waya assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallama biyu kenan. To sannan kuma annabi Muhammad sosai yana yin sallama biyu, kuma an samu a hadisi yana yin sallama guda, ce assalamu alaikum, shikenan. To abin da muke kira nan musamman limaman za su ba da sallah da ladannai, misali idan limamin ku ya sallama biyu yake yi da ya ce assalamu alaikum kafin ya yi ta biyu Allah dan ya sallame, a ku tsaya har ya yi ta biyun, ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan kai ladan sai kai. In limamin ku wato sallama biyu yake, in sallama guda yake ko assalamu alaikum, da ya ce assalamu alaikum kowa sai ya ce assalamu alaikum. Ya bar gaugawa. In biyu yake yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan kai ladan sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To haka ake son wato ladanni a kiyaye sosai. To kamar yadda nake bayani aka shi ya motsa dan yatsan haka, kana so kana barin su haka, kana so ku daure su duka gaba ɗaya haka, ko kuma haka. In haka ne ka aza kenan za ka yi nuni ne sama da ƙasa, in haka ka aza shi za ka yi nuni haka, duka yayi. To ana so kuma aza hannayen bisa buwai ko bisa ka tattarin ninka
to wannan shine za ka yi kowace raka'a. Yadda muka yi bayani a takaice tun farkon takbiratul ihram har zuwa ruku'i, har zuwa tashi daga ruku'i, har zuwa sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, har zuwa inda muka yi arwala tun farkon nan da taimama, to insha Allah lokacin da aka ɗiba muna ya riga ya kawo jiki kuma mun zo zuwa ƙarshen bayanin. To yanda ka ga an yi sallan nan tun farko raka'a ta farko zuwa haka za ka yi kowace raka'a ta biyu, haka za ka yi raka'a in hudu ne raka'a ta uku, haka za ka yi raka'a ta hudu, haka za ka yi takbiratul ihram, ka yi karatu, ka yi ruku'i mai kyau, ka dago daga ruku'i, ka je zuwa sajada, ka natsu kana mai sajada. Kuma bayanin mu bisa sajada kun gani, to sai bisa ruku'i ya rage da yake nan tuna kanan suka rage, sai bisa wato ruku'i idan ka kama shi haka kamar yadda muka ce, to akwai waɗanda kawai da sun dago haka sai su zuwa sajada, da mutum ya dago haka sai kwada zuwa sajada, kaga ai baka dago daga ruku'i. Alhali in ka saki ruku'in wannan sai ka tahi tsaye kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke tsaye kak, kowane gaba ta fita kuma, to wannan tashin nan tsaye ka daidaita itidal farilla ne fa. Kenan ka dago daga ruku'i baka tahi tsaye kuma ka tayi zuwa sajada, ka bar farilla, ya sallan ka take kenan. za ka kasance kana ta yin sallah ya kasance baka da sallah saboda baka yin ta a cikin nutsuwa, kuma yadda muka je farkon musiyu salatin nan da ya zo ya bubuga ta ba ruku'i mai kyau ba sajida mai kyau, annabi ya ce ai baka yi sallah. To haka kai ma idan baka cika ruku'i da kyau, baka dagowa ka tahi tsaye da kyau, za ka kasance kana sallah ba sallah. Saboda haka mu kiyaye fa, sallan nan fa babba ce a ibada, saboda haka mu kiyaye sosai. In kai kama ruku'i in ka dago sai ka tahi tsaye kak, haka manzo rahama sun ke, sannan ka tahi zuwa sujada. Kenan wannan shine sallah wadda take in kai Allah zai karba ma, kuma ita ce sallah cikakka. Insha Allah za mu dakata daga nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada da mu da kuma sauraron mu, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya fi muna, Allah ya tabbata mana da alherinsa, Allah ya ba mu nasara cikin lamura kowane da bukatunsa. Allah subhanahu wataala ka biya mana bukatocin mu na alheri gaba daya. Allah ka ba mu nasara cikin lamura, Allah ka kara mana kwanciyar hankali, zaman lafiya a wannan kasa ta mu ta Nijar da kasashen musulmi gaba daya da inda suke. Sun ke da lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kara musu lafiya. Allah ka saukan muna arziki mai albarka ba na fitina ba wannan kasar ta mu ta Nijar da kasashen musulmi da inda suke. Allah ka kara mana imani a cikin zukatanmu, Allah ka ba mu cika da imani, Allah ka sanya mu jannatul firdausi, amin. Allah ka yi mana rayuwa mai albarka duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.